tasirina tara au tara ma da da basan so yi kamar raina I'm extremely happy. I love him so much. I don't even know how to express myself. Okay. It's your boy Donzi on the MRC. Keep on watching Get on Aure TV. Me was some up on the pop. Miss Ghana 2015 second runner-up and the current Miss Africa 2016. Keep watching Gidan Aure TV. Hi, my name is Kalsum Sinari. Keep watching Gidan Aure TV. Alhamdulillah, we are here today. Barka da
na dawa to na fata masuka lomu kunji dadi wannan talla da bata lokaci ba za mu filin auren mu yi fira da abokannai abokannan zama dangi iyaye kanni da yayanni game da addu'a da fatan da suke ma amarya da ango ba da bata lokaci ba ku bi ni mu je mu gabatar da wanga gaisu sai wata rana masoyi zan bare ka sai wata rana ina ma ban kwana sai wata rana ban san ban kwana sai wata rana ina yin ban kwana Na rubuwa ba mutuwa ba Yan uwa rabe raina ban so miyo rabuwa Ashi sabu yana da dadi ban kwana Na rubuwa ba mutuwa ba Yan uwa rabe raina ban so miyo rabuwa ke zuciya za ta kunci Kana dauri ki zo ki sassauci Wata rana inda rairai zai baci Kashi so yake in zai lalace Waye za ya bar ruwa mai sanyi Insha in samu sauki cikin raina Ni da ke a yau ni ban kwana Sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba Yan uwa da bin raina ban so ni yau rabuwa Mace ta gari yanda an kasanta Ban kwana An ce ta yi sai ta yi ba ya ma Sai wata rana Mai ka ce da ni na kan kwatanta Ban kwana sauri na ke So na shi ne ka daina ban kwana sai wata rana dan uwa na rabin raina Na
sa ke fada ban kwana sai wata rana da binjiki na ida kai a yau ni ban kwana sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba dan uwa da ban raina ban so ni ya rabuwa ida kai So yeah, and they are caro.
ya shi nake expect yau kai mu da kullun ko ba yau shi so yayin da ya karo so me wani dia dia wani dia fari mace ko namiji kake nema game da amare eh da tagwaye da nake nema Allahu akbar tagwaye tagwaye eh tagwaye haka nan a mi so hal haka nan haka ko alaikum salam amare ki kiyau na gode kiyau na gode ai man ya mana ya ki ta na gode ta wai ki kiyau na gode ai amalla gamuwa da ango wani abu ya bai kwadan shi yayi yawa hakika ya dake ta ci a wanga da miji aure na ne na aure kana da attributes da yawa saboda shi yasa na yadda mai lawo abu ki kiyau ki kiyau me wani abu kike expect da miji so yawa ba da mana ko da ina no gida da ke ko kulle ko na expect abu ba da yawa like ban san kan da zan sa shi ba kuma da so feeling game da wet da dance yeah na yin da na gode to ya da nawa ango yana so ta gwaye ku ni na ce ku ne ta ki ma ta gwaye nawa ke ku ne ne two girls one boy wow Allah Allah ka bayar eh a mi so han ami kiyau Aja assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Aja barka barka kade Aja ki kiyau na gode yau Aja yau ranan Maryam ne wani addu'a da fata kike ma Maryam game da yau ina mata addu'a le ba su zaman lafiya alle ba ta hankuri do zaman munga ba ki da hankuri dai sai sa ni dai abin da dan fadi mata sai hankuri ta duba mijinta da kyau abin da take so duka yi mata I think that's all kai magana da wa sometimes ma bai shiga dai biyu guda biyu sai kuma ya kika san Maryam gida kun tana yari har ta tashi da Maryam Diana ne Yan Maryam Diana ne bai hafe ta cikin ciki na ba amma Diana ne ya duba su ha suka kai da suka kai ga shi yasa Maryam Diana Kano na ba ta ne an bar su when she was I think 8 years 7 8 ami amma aikin Allah ne Allah bai Wa alaikum salam. Ya yan ko ki kyau. Na gode. Aure ya kyau. Mun gode ma ko kan. Allah. Wani addu'a da fata yake ma yayan ki da amaryan shi yau. Eh. Allah sal barka. Allah sa su haifu dewa. Ban san yadda zan faɗi ma. Allah kara musu aziki ko ya ke ce. Ibada zaman lafiya. Wani addu'a kike mai kan wanki kan wanki okay I wish her all the best in marriage I pray the almighty Allah guide her because marriage is a long journey it's patience submission and obedience alaikum assalam ya bu ya sunan sunana father wow sunan ka da dad thank you very much ya wani addu'a da fata kake ma amarya da Ismail abokin mu ne kore ya zama kaman dan uwan mu ba ya zama kaman dan uwan mu dan uwan mu ne mu da muke zaune nan gaga duka muna farin ciki sosai sosai da irin alheri da Allah ya mai yau kuma ga ranar daura auren shi abu guda da rai fadi shin ce naga mun ga sakani su biyu ma'ana mutu ya commit to each other abinda muke wishi sun shine zaman lafiya da arziki da yara da kwanciyar hankali that's it gode salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ya ku ya sunan ka sunana adnan eh sunan diana kenan diana kuma ya girme wa ya ku na addu'a da fata kake mama ya da ina addu'a cewa Allah ya bari wa alaikum salam farko na kin dodo mun kama haka ne ban dodo ba Ki kyau na gode ki kyau na gode nabi mu da muka miki da ko eh o addu'a kina farko na yayi dadi sai samu biyu da addu'a ale bada zaman lafiya
zaman kini alika aziki kawo yara masu albarka salamu alaikum wa alaikum ya sunan Damira send us to Kikyo okay one father that do ike mama ya da I wish them well and a happy marriage may God bless their union good alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ba sunan ka sunana Honorable Muhammad Awal Harun. Wow, Allah, how are you? Now, good day. Yeah, we check. I don't know if you can hali shi yake. I'm going to say, mun jima muna abota. Tun muna kankani mun je makaranta tare. Da boy sa mun san juna sosai, mun shaku sosai, kwana kada ke raba mu. Ya hali ango yake. Oh, I'm going to me sanye hali ne. Mutumin kirki ne kuma kowa ya san shi da alkhairi. Sai sa wani fata da addu'a kake mamari ya dawo. Ina musu fatan zama lafiya. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Allah ya tayyaba aure. Allah ya sa albarka cikin ta. Allah ya sa mu ci gara da haka. Wa alaikum salam. Ya bu ya sunai. Sunana Naila. Kikyo. Nagode. Wani addu'a da fata yake mamari ya dawo. Na farko ce Maryam da mijinta Allah ya ba mu dadin kai shi sa muna ma Allah godiya mun gode ma Allah da giftin da ya ba mu ga kuma an goda amarya Allah ba da zaman lafiya Allah ba da zaman lafiya amarya da ango auren she da hankuri kanai yayi ni da kannin da suka zo gindin auren ga ba da bata lokaci ba za mu tashi mun ga mu sabon sati kuma daga gidan Aure TV ni ne hostin ku na ja na saba kama ku program gidan Aure TV